assalamu alaikum musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku saurari majalisi daga bakin malam Shamsu ne dan gwada wanda ya gabatar da shi a shekara a ci lafiya kan kawo shi. An shirya wannan majalisi ne mai albarka na murnar haifuwar Fatima kanwar Rayyanu Goji da kashin jagorancin mai gari da abokansa Abba na Kaduna sai Nura Oto 8 tare da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar Huzaifa Recording Center a namba waya kamar haka 08165403060 ko kuma 09124157214. Malam Shamsu bismillah. الملك لا إله إلا الله القدوس لا إله إلا الله محمد رسول الله الله القدوس لا إله إلا الله السلام لا إله إلا الله المؤمن لا إله إلا الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سيد البريات سيد الله صلى على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات سيد البريات بسم الله الرحمن الرحيم يا خالقي غانو بدكومي كزايا من يا عزيزي كومي كتي إن باب كومي لا على سيد البريات صلى على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات اللهم صل على سيد البريات لا على سيد البريات da salati gumfiye al-mustafa kakan tagwaye masanin fili da koye a jarumai shine ɗayaye da ana sayyidul bariya a jarumai shine ɗayaye da ana sayyidul bariya zira awanci ka daɗawai wanda a shi ka fitar da komai kuma ka hore masa komai ka bani shi ina ka bani shi ni ka hana ni komai da ana sayyidul bariya اللهم صل على سيد البريات على سيد البريات كسا sahabban nan na farko wanda da su rahamar ta farko hada da gaggan masu iko su faɗi ba ta gaba ta farko ala sayyidul bariya jinan aliyu ila usasu duma zai babu shi gaban su an gama girma daga kansa alfa da annabi ne gaban su ala sayyidul bariya ni zana fara zubo yabona ga shugaba sitira gurina anan na sauka anan na kwana shi za ya zama ƙarshen batuna ala sayyidul bariya shugaba salamu alaika alaika tallafu madinka ba ni da aiki sai yabanka ka taimaka ya Allah ka taimaka ka hana mu kuka dan kai akai komai da komai akai ƙasa aka kage sammai kai Allah ya dawo komai yace kai komai babu komai la Allah sayyidul bariya kai ba ai maka ka'ida ba ka taba sabo ko kaɗan ba Allah bai yi kamar ya kai ba kuma ya faɗa ba
za ya yi ba Allah sayyidul bariya dattin kana babba ka girma albarkacin ka ake ta nema Halima ta sha wuya da fama ƙasar garinsu kuma ta gino ma Allah sayyidul bariya ranar da ta zo tafiya da sarki a nan ta san ta samu aiki ta ɗan wanda ya zo da tsarki abin hawansu ya samu sauki Allah sayyidul bariya ranar abin hawanta ya samu sauki Allah sayyidul bariya ai tun tafiyar su ta fara kallo abin hawan su ya bara kilo da ita za su yi wa gwalo a yanzu ta wuce masu gwalo Allah sayyidul bariya da ita suka bari a baya ta wuce ta baro su baya ta ɗauko na jaman saraya sai da bariya Allah sayyidul bariya da ita suka bari a baya ta wuce su ta bar su baya ta ɗauko na jaman saraya sai da bariya Allah sayyidul bariya annabi zuwanka duniya ta yi daɗi katangar kisra ta faɗi wutar da kafurai ke ta kaudi sai ta mace suka ji babu daɗi Allah sayyidul bariya dan kana shiga komai ya dawo ramin da babu ruwa ya kawo dabbobinsu masu ciwo sun warke lafiya ta dawo Allah sayyidul bariya suka su ta bushe ta yi ƙarshe karku ta yi kore shashar da su suke nema a bayar a yanzu ko amma a yanzu ko sai dai su bayar Allahumma salli ala sayyidil waliya Allahumma salli ala sayyidil waliya mujtaba annabi mujtaba ba a yi kamar ka ba annabi mujtaba ba a sami ya taka ba annabi mujtaba nabiyin ka ba za a yi shi ba samun tafa ka ne mutafa a san ka ne ba waiwaye mu dangane ƙaunar ka sirri ce mai yin taba ba annabi ƙaunar ka sarrace dumai ta ba za ya faɗi ba samun ta ba a sakka ne ba waiwaye mai dangane mujtaba sayyidina mujtaba soyayyar ka ce ta safarinsa ta rikice da ta je madina ta za'ace abin saka fiye da uwa da kuma sai ta tashi tana cewa sai ta tara yan uwanta ce ai a karatu ne aka ce imanin ka bai ci kafa ce da suna fiye da uwa da uba sai ta tashi tana cewa ina ya fi mun kowa ya fi mun uwa da ƴan uwa har da ma uba sai suka ce ƙarya take wai ba ta abin da yake wai ike da gaske take ba ta taɓa saka hijabi ba sai ta ce ban san haka ba ƴan uwa ban san haka ba to ta kori gaba zan karanta ta duba ta tashi ba mai kyawu ba sai ta ɗauki jabinta ta saka kafin ta fita tana fita abin su ya ganta ya duba ya ce wannan da kika yi cewa ake hauka kika yi yan uwan ki hauka ta ki za su yi cire shi ba komai ne ba sai ta ce yaya za ka yi baba yaya za ka yi shugaba ne ya ce ayi wanda ya ce ayi shi nake gani ba tsumman ba ni wanda ya ce ayi shi nake gani ba tsumman ba yan uwan suka yi ayari
suka je can wajen gari suka haɗa wuta ta garari wai za su ga mai san mutunta ba suka kiranta ta zo suka ce wuta ce muka azo inda kina san sa zo ki shi da ba ƙaryar so ba sai jikinta ya kama rawa ga wuta tana ta yaduwa sai ga hannaye kyawawa suka ja ta ba irin namu ba sai hankalinsu ya daga jikinsu sai gumi ke daga ana nan sai kuma ga abbansu sai yana ta fargaba ya ce duk da kuka shan ya ku zo kashe wutar nan sai manzo ku je ku kira shi ya zo ya kashe shi don karkace gaba sai suka ce me za mu ce baba to me za mu ce ya ce ku ce mai ƙaunarsa ce cikin wuta ta suka ce ta fada wutar ba ta mutu ba ai ko hakan aka yi Gaba ya ce ƙarya kuka yi kawai sa ta kuka yi sabida ta sa na a gaba ya ce banda abin kuma ai tilas ku sallama domin mai san kuma wuta ba za ma ta ci shi ba sai ya ce da sayyadi ale zo ka shi ka buburtale ka ce wutar inda manzali ta koma kada ta ci gaba ya ce ka ce da farisa tabbas sakonta ya isa kuma har ma na amsa aljanna makomar ta a gaba a sassa ya je ya faɗa a ta kyauta sai ta gyaggyaɗa sai ka farisa ta rikida ta ƙara kyau ba ku gabta ba to a ɗan shugaba ya zo da shi da sahabansa suka zo ya ce da kai na zo diga ne dan baikin sassawa farisa da kai na zo diga ne dan baikin sassawa ɗan uwan suka farin ciki da zuwan shugaba maɗaukaki farisa kamar su sata a baki sa'adiye ta da ta wuce gaba ya shewa ali yara jibi salama alaika shehuna rane gaban ka na zubuna na zo shafan kai na abban a karbi na zo shafan kai na abban a karbi shehu ɗan gane a kogo ne na zo gaishe ka ne wanda haske a bayyane a mantuwa ne idan ana maganar ilimi duba abba a karbi shi ne alara zimi gwanin lazimi ga koyi da annabi da tausayin ɗalibi ku zo nan file da bi mu ɗabi ilimi ku zo nan file da bi mu ɗabi ilimi a zawiya da shugaba yau kuma ba sarta ba ni kai na sa a gaba na shehu marabi kai da riga tsoho kai da wando ya abu fari na baba kai na sa a gaba su jalalu wal ikirami na nika tallafa na san fa zan iya ba Allah gunka na zo ka yi mu ni shamsu ba ne da komai Allah ka taimaka mu ka ƙara yi mana kai da riga tsoho kai da wando ya abu fari na baba kai na sa a gaba na kai da hula riga wando ta kalbi baba kai da hula da riga da wando ta kalbi komai zan kai ke yi mun abin su tuhami dukkanin lamurana kai da baiwa imami ga duka ƙara yi ko bai ka gan shi zauna a duniya annabi ne suna komai ka gan shi zauna a duniya mun tuba Fatima mun tuba shugaba ya fewo mun tuba Fatima mun tuba shugaba ko da suna rabba Allah rabbana ya yanka sala un faɗe girman rasula wanda ba a yi kamar sa ba mun tuba Fatima mun tuba shugaba rabbana kai daɗin salati bin safuhun ala zalati
salati shi ne dalilin khairati shugaban da ka shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba rabbana ka sako sawo hali sawo su rabu martaba ta makar su babu su ne ginin almujtaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba shehu tijjani na sako ka ziyeli na ambace ka barhaba gibiri mana ka da razibi babban uba mun tuba Fatima mun tuba shugaba Allah la ilaha illallah Allah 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 la ilaha illallah ya Rasulullah la ilaha illallah ya Rasulullah la ilaha illallah shugaba rasulullah mun tuba Fatima mun tuba shugaba tuba uba ayate mun tuba shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba ayate mun tuba uba ayate mun tuba shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba duniya duka ta kazanta yanzu kowa ya makanta masu ji duka sun kurumta sun kasa gane shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba mun tuba umma mun tuba shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba duk abin da ya taɓa jikinka ko a ce yayi zamaninka in dai abin nan ya rabe ka ya fi duk halittar rabuwa mun tuba Fatima mun tuba shugaba takalmi na shugaba ba a yi mutum kamar sa ba da fatan shugaba ba a yi wani kamar ta ba rawani na shugaba ba a yi mutum kamar sa ba azurfa ta shugaba tun kamar ta ba mun tuba umma tuba Fatima ya fi mun tuba umma mun tuba shugaba mun tuba umma mun tuba shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba Allah Allah la ilaha illallah ya Rasulullah faɗi ba ta faɗi mace wanda ya so ta shi ya dace baki shi ne ya kauce babu shi ma shugaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba mu faɗi ba ita ce uwar mu faɗi ba ita ce uban mu duk abin da ya gagare mu mu faɗi ba za mu sa gaba mun tuba Fatima mun tuba shugaba shugaba shi ne jinmu shugaba shi ne ganinmu duk abin da ya gagare mu mu shugaba za mu sa gaba mun tuba Fatima mun tuba bismillah Allah sarki da wanda ya yi wuta ya yi aljanna ya yi wanda kuma ya rana wayi don gani sama da Allah Allah ta bara a roƙo na tawagare ka da ɗan ƙoƙo ya bara muke Allah mi ko wani soyayyar manzon Allah soyayya ce muke nema ba a yi irin ta ba tunda ba to mun zo neman alfarma a kashe wajen san manzon Allah salatin karan ka ta mai adadin gashi na jikin komai din gashi ka kara ka mai kun shugaba manzon Allah tsira da aminci ya rafa da daga wanda bai taɓa sabo ba ranar mashar shi ne a gaba ka ce da shi ta ho manzon Allah shugaba ya zo zai sujada Allah ka ce tago ya mamuda ba shi din jama'a sai sun shaida kai ne shugaba manzon Allah zo ne kake so baka ungo ɗebi da hannunka duka wanda za ka saka ka saka ai ranar ka ce manzon Allah rabuwar wanda za ka yi masa haka soyayyar sai kirji na ka saka kuma rabbin samu mace a haka da ƙaunar abuta ta Allah Allah yansa duniya sauwa wani yayi sabon akwasu adadi ali mai akwasi da shewa razimi masa da Allah ba ni ba ta zan kautsani na fage da gausin zamani da jabari ga masanan addini da Qur'ani
zancen Allah kai yau zancen ya zo ƙarshe wasu sun yi amai kuma sun lashe da wasu sun yi amai kuma sun lashe sa Abu Jahil da suka bushe sun san wane manzon Allah sa Abu Jahil da suka rami dan sa Allah ka kai irin anani sai ga ciwo ya yi fari ya fada a ramin ya halaka sun ɗauko shi sai gashi sun baza ɗauko shi sai shi ya faɗa da bakin shi bai ɗauko ni sai manzon Allah sai ku je ku kirawo shi sai sun ka tafi sun ka kirawo shi jagaban yana sa hannun shi sai ya fito da shi babu wahala wata rana wani mara akwai imani wata rana wani mara imani ya je gun sidal kuneni da makami har yayi mai nuni wai zai kashe manzon Allah sai ya ce ai sai dai kawarka ya ce ai zuwa zai mace sai ya ce wanda ya sama ba dirka shi za ya fita ni sarki Allah sai makamun ya ba hannun arnan ya koma gudun Qur'ani sai ya ce masa kai kuma yanzu nan ba za ya fita kai bawon Allah sai ya ce da shi alkuneni imanin da shi zai mace ni sai ya ce da arnan mai rauni to tashi ka je bawon Allah sai ya ga ba ya ya da ka sai ya ce zo na in sheka in ka mutu nan kai suka zanka kafin na zo jan sun fa'illa sai ya ce ga hanya nan ba ka gaba ka manta makama mutanen ka tafi da makamanka in ji shugaba wannan Allah kamar ka ne Muhammadu Safa kamar ka ne mujahidi san babu babban bawa a gurin rabu a gurin rabu ga akwai mai yaya da babu amadu babu da rasulallah suturta ya wannan Allah ta ya wannan Allah ta dube mi ya wannan Allah ta shirye mi ya wannan Allah mu zama na ka ya wannan Allah dan halin ba ka karɓar lambaran mu shugaba dan halin ba ka shirya mabiyan mu shugaba dan halin ba ka haɗa kan mu ba dan halin ba dan halin ba ka shirya mu ba dan halin ba dan halin ba gyara ƙasar mu ba dan halin ba dan halin ba shirya ƙasar mu ba dan halin ba dan halin ba sai ta ƙasar mu ba dan halin ba dai dan halin ba ne ma za ya kai mu ba dai dan halin ba ne ma za ya kai mu ba dan ayyukan ba ne ma za su kai mu ba dan ayyukan ba ne ayyukan mu ba za su kai mu ba ba dan halin mu ba a duba mu ba dan halin mu ba ba dan halin mu ba ba halin mu ba dan halin mu ba ba dan halin mu ba dan halin mu ba dan halin mu ba ba dan halin mu ba dan matsayin na na faɗo ba dan halin mu ba dan darajar na faɗo ba dan halin mu ba ai madadan na faɗo ba dan halin mu ba dan ƴaƴan na faɗo in dai dan halin mu ne ma za ya kai mu ba in dai dan halin mu ne ya zo da sami ka ne da kusa manzon Allah ya da sami ka na da kusa ya manzon Allah ya da sami ka na da kusa kuka tsaya mana da tsayawarka na da kusa kuka iya mana da iyawarka na da kusa kuka kula mana da kulawarka na da kusa ka kira mu Madina birninka na da kusa kuka kira mu Madina birninka na da kusa ka ce da mu mun shigo mu gaishe ka na da kusa ka ce da mu mun shigo mu gaishe ka na da kusa biyo sallama a gare ka na da kusa mu ji mu ka amsa da bakinka na da kusa ya manzan Allah ya rabu same ka na da kusa ya manzan Allah ya rabu same ka na da kusa dan Allah ya rabu same ka na da kusa mu dan Allah ya rabu same ka na da kusa ka yarda ku same ka yarda ku same ka wayo Fatima ta yo sayyidina Ali na wayo Fatima ta yo sayyidina Ali baba Allah baraku ba baba annabun bada wallahi baba Allah
ba rabu ba babu annabi ba da ba in sadauki bai ba aliyu ba zai shige aljanna wallahi in sadauki bai ba aliyu ba zai shige aljanna ba wayo Fatima ta ayyo sayyidina ali yanzu sai a gane munafiki da kiyayyar sayyidina ali yanzu sai a gane munafiki da kiyayyar sayyidina ali kuma sai a gane sadiki kaunar sayyidina ali kuma sai a gane sadiki da kaunar sayyidina ali na wayo Fatima ta ayyo sayyidina ali na Fatima jasadin annabi ne ya faɗa alma jasadin ai da na Fatima jasadin annabi ne ya faɗa alma jasadin sa ne maƙiyin su maƙi annabi ne kun ga ya shiga tashin hankali du maƙiyin su maƙi annabi ne kun ga ya shiga tashin hankali babba wayo Fatima ta wayo sayyidina ali wayo Fatima ta wayo sayyidina ali man kuntu maulahu wa aliyu maulahu la ilaha illallah kuma sayyidina ali la ilaha illallah kuma sayyidina ali na wayo Fatima ta wayo sayyidina ali duk wanda da ya zama shugaban sa ne dole ne alma shugaban sa ne duk wanda da ya zama shugaban sa ne dole ne alma shugaban sa ne wannan magana daga gunsa ne babu mai ja sai dai jahili ai wannan magana daga gunsa ne babu mai ja sai dai jahili wayo Fatima wayo sayyidina ali wayo Fatima wayo sayyidina ali shugaba ne birnin ilimi sayyidi al-kofar ilimi ai shugaba ne birnin ilimi sayyidi al-kofar ilimi in ana magana kan ilimi babu wanda ya kai sayyidi ali dai ana magana kan ilimi babu wanda ya kai sayyidi ali na wayo Fatima ta wayo sayyidina wayo Fatima ta wayo sayyidina ali ni kun ganni na san Fatima na san sayyidina ali ni kun ganni na san Fatima na san sayyidina ali harwa harasan da Husaini ba jikokin annabi munzali harasan da Husaini ba jikokin annabi munzali wayo Fatima ta iyo sayyidina ali wayo Fatima ta iyo sayyidina ali wayo Fatima ta wayo sayyidina ali dafa ina Fatima dafa ina sayyidina ali ni jalabi na Fatima jalabi na sayyidina ali tarki na Fatima tarki na sayyidina ali duniya ta Fatima duniya ta sayyidina ali kuma lahira ta Fatima lahira ta sayyidina ali wallahi aljanna ta Fatima aljanna ta sayyidina ali wallahi aljanna ta Fatima aljanna ta sayyidina ali ni arziki na Fatima arziki na sayyidina ali madogara ta Fatima madogara ta sayyidina ali abin da fi na Fatima abin da fi na sayyidina ali ibon ka ne bon Allah ya Ali san annabi wallahi bon ka ne bon Allah ya Ali san ka ne san annabi mun gani duk mutum mai hankali ya yaki sayyidina ali ai duk mutum mai hankali ya za ya ki sayyidina Ali na wayo Fatima ta wayo sayyidina ali wayo Fatima ta wayo sayyidina ali ni asan ku fadi majanuni ne ka asan ƴaƴan ku kuma ni asan ku fadi majanuni ne na zauta asan ƴaƴan ku ne in dai asan sai ne kira ni da bani da hankali in dai asan sai ne a kira ni da bani da hankali wayo Fatima wayo sayyidina ali wayo Fatima wayo sayyidina ali wayo ni Allah wayo shehu yo marhaba wayo ni Allah wayo shehu yo marhaba a farna kira sarki Allah wanda ne yo marhaba wayo shehu yo marhaba ni a farna kira sarki Allah wanda ne yo marhaba wayo shehu yo ya Allah ka ƙara dinka salatu ga shugaban dukkan al'umma wayo shehu yo marhaba kasa sajiyar ana da auliya sahar marhaba wayo shehu yo marhaba Allah ka sana shehu Ahmad Tijjani da Jeli da Garzo Jibril wayo shehu yo marhaba Ina na fara rera kasida
ta ga shugaban masoya marhaba wayo shi yo marhaba ka ta ya dola bi ka dola duka ga wayo shi yo marhaba ika wallah mu ma mun bi ka ga shi duniya ta duka ga wayo shi yo ka za ku shugaba mun zabe ka kai ban sa kuma mun yi ga wayo shi yo marhaba Allah ya kai girma tutte manzon Allah madar girman Allah ya kai girma tutte manzon Allah madar barka da zuwa rahamar Allah barka da zuwa sirrin Allah barka da zuwa sirrin Allah kowa daga Allah sai manzon Allah ba kowa kuma ba komai daga Allah sai manzon Allah khairin Allah khairin Allah ya bada alkhairin Allah khairin Allah ya tabba gane Allah ba sai da zuwa manzon Allah khairin Allah duk da ba gane Allah ba sai da zuwa manzon Allah khairin Allah ya tabba san musulunci ba sai da zuwa manzon Allah khairin Allah karbar shiga musulunci ba sai an yi kiran manzon Allah khairin Allah kalmar shiga musulunci ba sai an yi kiran manzon Allah khairin Allah ku duba ko a kiran sallah sai an yi kiran manzon Allah khairin Allah ku duba da iqama ma sai an yi kiran manzon Allah khairin Allah ku duba ta da iqama ma sai an yi kiran manzon Allah khairin Allah ku duba ko a zaman tayya sai an yi kiran manzon Allah khairin Allah ai daga Allah sai manzon Allah tabbas daga Allah sai manzon Allah khairin Allah ba kowa kuma ba komai daga Allah sai manzon Allah khairin Allah ba kowa kuma ba komai daga Allah sai manzon Allah khairin Allah barka da zuwa taskar Allah khairin Allah barka da zuwa rawar Allah khairin Allah barka da zuwa sirrin Allah khairin Allah barka da zuwa sirrin Allah khairin wani mai kawo kana maulidin wadda ke kawo kanaye bismillah ya ya kasala halittar zauna har ma alƙibla har ma alƙibla rabbana malitin maulidin wadda ke kawo kanaye Allah tabara kashi ka ƙara da mai kyan sura domin kashi ka ƙara da kashi ka mai kyan halaye to manzan fara kuma ba mu da bara rufi yadda na tsara kuma yadda na raira dukkan ku ba da wasira zan tabbiyar a ce wannan waye shugaba na bai ka don ba ku yare ka don ku zo yabe ka don ba mu kamar ka don ko abu ɗarka sunan kashi ce sarkin su tsaye maulidin wadda ke kawo kanaye shan babu mu tashi fito yabe shi don babu kamar shi har kyawun gashi har kyawun siffa babu kamar sa gaba ɗaya kowa maulidin wadda ke kawo kanaye ya mai kan siffa mai kan siffa kafin sharafa wadda ko kafa wadda ko kafa wadda ko kafa wadda kama mana tare kama gare ka Allah ga mu gare ka manzan Allah mu dai kama gare ka Allah ga mu gare ka a farkon fari na kira jabari alƙadiri Allah alƙahari ka zuba hakuri kuma ka zaɗe sirri a yaban muku tari ka sa in zarta ka Allah ga mu gare ka Allah ramani kai ne mai bani ya rabbani ka ƙara bani don gane da rauni ba sani a gare ni Allah ka daɗe mu sani ya bayan baka Allah ba mu da kanmu ko mambo ka zama ko mambo da mu da iyayenmu Allah ka suturta mu da zuciyar sarki Allah ka suturta mu da gyara zuciyar mu mu dai fatan mu
salati da ainihin zati mai daɗin sauti sayabin ragabati nabiyar rahmati dalilin kairati annaba abban fati ya annaba abban fati shugaban bayanka sada sabansa anayensa da dukokinsa har faɗi masa da auliya unasa basa mai kira a biyo ka sashen su jilani da shehu barhamadani wanda sani shehu mai imani wanda ya yi mana dudu murge addini sarki a batun jani ka sarki a batun jani shakara zamana ka da ma'aiki na ɗaya da kai ya Allah ka ba mu ba dan hali ba Allah ka ba mu ba dan hali ku kai za mu tambaya ku dai kai za mu tambaya ba kowa ba ya rabba ya rabba raba mu da aikin da fa kai wata zuciya da ba ta ƙaunata duk wata zuciya da ba ta ƙaunata in dai za ta so ka ni ma zan so ta in dai za ta so ka ni ma zan so ta bukatata ka ƙara kusanci na da kai ka yaye mana ya hayo muna da damuwa Allah ka yaye mana ya hayo muna da zunubai Allah ka yafe mana ya hayo muna da bukatu Allah ka amsa mana ya hayo kai ka ce mu rege ka za ka amsa mana ya hayo kai ka ce mu tambaye ka za ka amsa mana ya hayo ina da zalunci amma anan adai mana ya hayo mun kawo ƙara Allah ka saka mana ya hayo azaliman ƙasa Allah ka shirya mana ya hayo idan ba za su shiri ba Allah ka canza mana ya hayo Allah ya hayo Rahman ya hayo Rahim ya hayo marhaba oyoyo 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 marhaba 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 lale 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 a fari na kira sarki Allah wadanda ya yi niyyar Isma'il shi da ya yi maganin wata manzan Allah shi da ya yi maganin wata manzan Allah ya rabu na raba mu da shaidan ka ɗare mu sharruka ya ramani na ka samu dinga komai don Allah na ka samu dinga komai don Allah ka ƙara yin salatin nan naka ga arziki mabuɗin albarka don kaga shugaba hasken sallah don kaga shugaba hasken sallah ka sa da shirin mai faɗi da sahabiyarsa sarrafa da ka sa da jikokin manzan Allah da ka sa da jikokin manzan Allah to za na fara begen mamuda ni za na fara begen mamuda wani ana mu bai babbar fada annabi kai ana mu bai babbar fada mai rusa shirka bayan annabi mai rusa shirka bayan na ne marhaba uyoyo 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 marhaba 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 annabi na ne na ne na ne annabi na ne na ne na ne agaro ko baban su ko baban su mai akaran mai tuha mu mai kai baba mai akaran mai tuha mu mai kai mai nasir haske mai yaya tu amma tujja shehu mai kai amma
babudi shehun sharif musa jikan babudi lafiya zaki a lafiya zaki mai sayyadi yusuf kai da rike karni bayan karni baba kai da rike karni bayan ya da na fado rufin asiri na na fado kwanciyar hankali na na fado ina da ke kaɗai Allah ya karawa sai da aure ki da kansa fado mun za mu ci arzikin ku fado mun za mu ci arzikin ku fado ina mu ne mu ziyarce ki fado ina mu ne mu ziyarce ki fado mu je ziyarar abban ki fado mu dinga maula a gidan ku fado mu zama kolo a gidan ku fado sai shamsu mai ɗan maulan ku fado ga guda ɗo'en shi ba ku fado muna ba ku fado yanzu muna ba ku fado idan a gidan ku babu fado yan san a gidan ku babu fado sai dai akwai banna na fado sai dai akwai banna na fado to a ba mu nada to a ba mu nada to mu nada to su ta mu nada to gara mu nada Sadiqa rigar arziki ki samu rubuwa rigar arziki ki samu rubuwa dan ku ne kuke rabon alfarma kun san ku ne kuke rabon alfarma yi mana dan arzikin ku ummul asale yi mana dan arzikin ku ummul asale Kwado babu wanda zai mana seke, ku kwado babu wanda zai mana seke. Yar barkada, domin Allah yar barkada, ina da ne zarai. Oyoyo zara, ila le zara, wayo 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 dana, wayo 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 dana. Wayo dana, wayo dana. Shehu ni na gane kaina na san abin da ke damuna in na gane damara hunina yo shehu yo baba yo shehu yo baba wayo barhama yo shehu yo barhama a garin kadan da shehu da yan mota kada ganin sama ya gawursa yana cikin gari don barhama yo shehu yo barhama da faɗin muke da mu zarafin muke da mu talakin muke da mu arzikin muke da duniyar muke da kuma lahirar muke da annabi shi ne kurkus kankan kai daga shi an ƙare wallahi daga annabi ba kowa wallahi daga annabi ba kowa mutum turban waye mun kafa mafirin jaye mai farkon suna mun jaye mai farkon suna mun jaye ƙarshe dal annabi to ni ta zikiri sai Allah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha Allah Allah la ilaha wanda yaje sama'i yaje saukakan asba'i sai maganin uya da bala'i wane yake ganin bayansa kamar yana gani ta gabansa wane wanda sirrin hausa wane idan ya taka suminti sawunsa zai fito ba latti kulcin 10,000 in banda shugaban al'umma wane gidansa baya kwanta wane shugaban da baya gyatsa ko ƙyauren gidansa baya tata Allah Allah la ilaha illallah
صل على الله اللهم صل على محمد رسول الله محمد رسول محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله